When all was in total darkness, all was in dilemma. People were not living in peace. This is about 2000 years ago. SM International present Gagaragasa, the uncomparable hero. Gagaragasa, Gagaragasa, Gagaragasa. Ya mahaifina, kamar yadda ka umarce ni, na zaluko maka hazikai maga ƙarfi a cikin bayinka ga suna kawo ya babana, ina so ka sanar da ni sirrukan tsafi domin in shige dukkanin gaban wayannan boka da ka lissafo. That went through the wall. Na yi alƙawari ya babana domin girman tsabinka, kuma na yi alƙawari na rantse da wuta sai na cika wannan sharɗan da ka bani domin da magagara gasa a cikin manyan matsafan duniya. Na rantse da girman kai babana. Wannan shine zaman lafiyar ku. Executive producer AMD Yawa Dobarma. Story, screenplay, Sadat Shafi. Produced by Safiyani SM. Ba mu haɗu da su ba. Ya kuma labarin Boka Jaddatu. Ya kuma labarin Gimbiya. Ka mai da hankali domin tsora kwana 7 ya tsaface ta. Ban da burin da ya wuce in shiga duniya in ga duniya, in ga shukoki, in ga koguna da tsaunuka. Da alama dai kina jin daɗin nan sai. Ai kalamai na ko ba daɗi zan furta su domin huce takaicin abin da yake damu. Na barki lafiya yake Gimbiya Luisa, cikar buri na a tsafi. Directed by Shafiwa Alimai Lantarki. Ka faɗa min yadda za a yi. Ɗana ya fi kowa, ya gagar kowa a duniya ɗafi. Ya naga kana razana ne. Gagaragasa, the uncomparable hero.